kuma ya ku bayi ku ji, shi Allah yana kallon bawan shi. In dai dan Allah kake, kyakkyawan manufar ce tare da kai, yana kallon ka duk lokacin da kake ƙoƙarin tsinke alaƙarka da buƙatu da sauransu ga bayi, to shi kuma Allah zai ƙara ƙulla wata ƙaƙƙarfar alaƙa tsakaninka da shi, ta soyayyar shi da inaya da kulawa da taimako. In ka tsinke igiya ɗaya ta buƙatu da waɗanda ba mai iya yi maka su sai Allah, da yanzu haka wasu suna neman ma irin wannan buƙatun ga bayi, da ma buƙatun da wani zai iya maka, duk lokacin da ka tsinke igiya ɗaya to Allah zai ƙulla igiyoyi barkatai tsakaninka da shi, har sai ka kai marhalar da alaƙar da ke tsakaninka da Ubangiji ta yi ƙwarin da baka buƙatar kowa in ba shi ba. Kuma duk abin da ake samu ta wannan hanyar ta wajen bayi, wallahi za ka samu sama da shi a gurin Allah. Za ka samu sama da shi a gurin Allah. Wannan rashin irin wannan aƙidar ya sanya mutane da yawa suna rasa addininsu. Dalili kuma da zan baku akan haka shine, akwai mutumin da wani zai sa shi yana saɓan Allah, ƙila a kasuwancinsu, ƙila a wata hudda da take tsakaninsu, ƙila shugaban shi ne. Ya san cewa wannan abu da yake yi saɓan Allah ne, abin yana fusata Allah, baya so, amma ba zai bari ba. Kuma dalilin da zai sa ba zai bari ba, saboda abin da wancan yake mashi na wata alfarma a rayuwa, ko abin da yake samu a hannun shi. Kaga yana ganin idan har ya daina wannan abin, to za su samu matsala da wannan. In ku sun samu matsala da wannan, kaga zai rasa abin da ya saba samu, to sai ya yadda ya ci gaba da yin wannan abin don ya daɗaɗa ma wannan, ya ci gaba da samun abin da yake samu, ya zaɓi ya ɓata ma mahalicin shi. Kaga wannan rauni ne na imani. Inda wannan bawan ya san cewa Allah subhanahu wata'ala zai mashi abin da ya fi abin da wannan yake mashi, yayin da ya bi shi, ai ba zai zaɓi daɗaɗa ma wannan ba. Akwai wani malami da aka taɓa yi tambaya, wai wani mutum ne ya shiga sallah, sai wani daga cikin waɗanda yake girmamawa ya kira shi, to shi ne yake tambayar malamin wai zai iya ya sallama sallar domin ya tafi ya ɗaga wayar wannan mutumin, wai har ma yana cewa idan har bai ɗaga wannan wayar ba rayuwar shi za ta samu matsala. Ƙila wani aiki ne za a bashi, ƙila wasu kuɗi ne zai karɓa. Yake ganin wai fatawa yake tambaya ya sallama sallar shi don ya tafi ya ɗaga wayar wannan mutum, da in bai ɗaga ba zai yi asara. To irin waɗannan misalan suna nan da yawa, ta yadda mutane suke ƙoƙarin tsinke alaƙoƙin da ke tsakaninsu da Ubangiji, suke ƙullawa da bayi, wanda hakan yakan ba su matsala hatta a rayuwarsu ta yau da kullum, wanda dole ne musulmi su gyara wannan. Kuma in kai ƙoƙarin ɗabbaka irin haka, to tabbas za ka sha wahala. Na farko, al'umma kama ba za ta fahimci ka ba, za a yi maka suna daban-daban, wasu su ce isasshe ne kai, wasu su ce girman kai gare ka, wasu su ce ba wanda kake gani da gashin mutunci, ba dai abin da za a faɗa, ba abin da ba za a faɗa ba a kanka. To ka dai tabbatar da ba ɗaya daga cikin waɗannan halayen da kai siffanta da shi, ya zama dan Allah ɗin kake, shi Allah da kake dan shi ai ya sani, domin alimun ne bi zati sudur.
masani ne ga abin da yake cikin zukatan bayi, to kuma za ka ga kyakkyawan sakamako da tallafi da gudunmuwa da Allah ta'ala zai maka a rayuwarka. To don haka ka yadda cewa Allah ƙadirun mai iko ne bisa ga dukkan komi, zai iya baka duk abin da kake bukata, zai kuma iya yi maka dukkan matsala.